ake mana kenan komi almajiri muggan malaman bidiya irin su shehu sun daure mu abun gindi mugaye su yayansu ba za su yi bara ba su kai yayansu Ingila su kai yayansu Egypt su yi karatu su yi doctorate digiri da ke mugaye ne su dauki ƴaƴan talakawa ƙauyawa filani suna kawa suna bara a gidajen mutane su yi kashi a bayan gidan mutane su zo da abinci a kofar gidan mutane duk waɗannan da ke su mugaye ne wani wakilce shi kuma da ka zo nan baka ce mun shi dan wakilta ba sai da bayan na hau sai na gaba yadda dai sai na ce kai ƙarya ne ni ba dan dariƙa bane bana wakiltan dan dariƙa sai guri ya rikice sai jiri wuka ke yan dariƙu suka dinga fito da shi na tijjaniya billahi la ilaha illa huwa har wani ya kai mu suka kafa na muna sama da Isa Ali an kai kusan minti 30 ana kikiki ga kayama da a sauko da ni yan dariƙu sun kewaye da su kashe ni don Allah ina tambayan ku jama'a da nan da ni da shi in za a auna waye mai wani hasada wake so ya kauda wani tsakani da Allah ku masa adalci ko min adalci kun san wani abun mamaki bayan an ɓoye ni da karfe 1 dare aka dawo da ni Bauchi aka yi smogalin ɗina kun san mutanen Gombe 'yan da'awa da sauransu mota guda suka ciko suka zo suka min jalje suka ce malam kai hakuri wannan abin da ya faru ba mu ji daɗi ba mu ma kanmu mun daddaku da 'yan ɗariƙun nan kafin su bari muka fito da kai billahi allazi la ilaha illa huwa har yau da nake magana Isa Ali ko jalje bai taɓa mun ba in ya mun jalje kar Allah kai ni gobe jalje to yanzu idan aka je aka taro su suka zo mu muka zo daga yau ku saya ya isa daga yau muna sanarwa da kowa ba mu yarda malamin mu mukabala da kowa ba zai ba da mu za a yi idan kuma farcen malamin mu ya samu susa na rantse da zatin Allah ba za mu yarda muna sanarwa idan farcen malam ba da tuntube ba daga Allah ba ya samu tuntube daga wani dan adam billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu yadda ba muna isar da wannan sakon kunnan duk wanda yake da hankali in mai hankali ne ya dauka in ba ya da hankali ya kiyaye rigima da mu ba ta da dadi domin billahi allazi la ilaha illa huwa mun yarda mu mutu akan wannan da'awar ya Allah dan izzarka dan buwayarka dan sunayenka tsarkaka ka kashe mu akan wannan karka kyale mu ka sa akan wannan da'awar zamu kuma kiran da muke yi shine dan halakka fasa wallahi alazim mun san ta fuskar ilimi ba za a iya kada malam ba amma abinda muke gudu shine kada wani yayin malamin mu tarko ajiya na kira shi a waya nace malam zan taho a daren yau gurin ka tun ajiya kenan yace malam Adam kai hakuri kar ka zo nace malam wallahi tallahi bi ba wani police da ya kira ni ubangiji ne kawai ya sa min a rai nace mutanen nan wulakanta ka suke so su haka na gaya maka nace so suke su tozarta ka ji amsa daga bakinsa to da haka abinda zamu yi shine malaman mu ba ababan wasa bane kuma wannan wasiya ce muka barwa duk wanda yake Bauchi ya sa ido akan malam ya dinga kula da motsin malam su kuma yan dariƙa su gane wani abu guda daya ita gwamnati da kuke gani mafiya yawa yau gare ka ne gobe da yan uga dan uwanka kuma su tilkai ayyamu ne nu dawuli halin nas sannan qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha sannan su sani mu fa da awat tauhidin nan da muke wallahu ghalibun ala amri Allah ne yake shiga lamarin mu annabi Muhammad da mu da Allah ne yake ba mu kariya inna kafainakal mustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas wama arsalnaka illa shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah mu fa duk abin da muke da'awa muke zuwa ga Allah da haka
kar wanda ya sake taba malam ko ya ci mutuncin malam. Na rantsi da Allah rigimar addini ce kawai za ta barke wacce babu ranar da za a toshe ta.